Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin na labaran Barcelona zalla. Wannan da shirin ya zo muku da abubuwa daban-daban game da labaran Barcelona zalla, sai ma kun ji su. Karka mance ka danna subscriber, ka danna ƙararrawar sanarwa, an mun ɗauka sababbin shirye-shiryen irin wa'annan musanan da ku. Uwa in ka shigo ka fara kallon wannan shirin na labaran Barcelona zalla, kar ka wuce ka bari ka ji shi har ƙarshe. Akwai abubuwa masu muhimmanci akan Barcelona wanda za mu tattauna a cikin wannan shirin da labaran transfer cikin wannan shirin, saboda an kusan rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa. Wannan dai shirin ta yi bincike sosai, ta zaƙulo muku abubuwa daban-daban don ku nishaɗantu a cikin tashar nan ta duniyar mawakan Hausa TV a labarin wasan Barcelona zalla. Ga dai abin da za mu fara a cikin wannan labaran Barcelona zalla. Za ku dai cewa Chelsea na son ɗan wasan Barcelona Ferran Torres. Za ku dai cewa Yamil, manyan Morocco sun ƙudiri aniyarsu na shawo kan Yamil. Sai dai Yamil ya shaida wa Morocco shi aniyar shi kawai ƙasar Spain yake so ya wakilta. Hakan kuma ya biyo bayan cewa Barcelona ta shaida wa Yamil cewa mai yiwuwa ya rasa matsayinsa har in ya zaɓa buga wasa a ƙasar Morocco a gasar cin kofin ƙasashen Afirka da za a yi a watan Janairu. Wannan ne ɗaya daga dalilan ɗan wasan na zaɓen ƙasar Spain. Za ku ƙara jin cewa Lopez ya amince da sabon kwantiragi tare da Barcelona, ya amince da sabon yarjejeniya na dogon lokaci da Barcelona har izuwa Yulin 2028. Barcelona ne sun riga ya taɓa musu hannu, kuma kuɗin fassarsa miliyan 400. Victor shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa yawan zira ƙwallo tare da bada taimako 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 20 a 2020-23. Su da ƙwallo 19 da bada taimako 8 a iya 2020-23. Za ku ƙara jin cewa an ce Valverde ya zaɓi ɗan wasa mafi kyau a Barcelona da kuma mafi muni a Barcelona. Valverde da ya ce mafi kyawun ɗan wasa a Barcelona shine Araujo. Ya ƙara da cewa ina sha'awar shi sosai, ce shi abokina ne. Nan Valverde ya ce ba zan iya zaɓen mafi muni a Barcelona ba, saboda duk sun kasance masu kyau a matsayin da suke kai. Za ku ƙara jin cewa Rafinha, hukumar ƙwallon ƙafar Brazil ta gayyace shi domin ya maye gurbin Vinicius Junior da ya ji rauni a wasan share fage da ƙasar za ta fafata. Za ku ƙara jin cewa an tambaye Sergio Roberto wani ɗan wasa ya fi so a Real Madrid. Ina son Toni Kroos, domin da a ce shi ne ake tambayan shi wanne ne mafi munin ɗan wasa a Barcelona, da ba zai yi shakkar an fito sunan Roberto ba, in ji shi. Za ku ƙara jin cewa Tottenham da Barcelona suna tattaunawa akan Ansu Fati. Suna tattaunawa da Barcelona a matsayin a bata aron Ansu Fati, kuma har zuwa Yulin 2024. Tattaunawar game da yanayin yarjejeniyar, amma Barcelona tana son 100% Tottenham ta biya shi albashi da ake ba Ansu Fati. Za ku ƙara jin cewa Marco Alonso ya ce shi fa bai shirya tafiya ko ina ba, bayan ya shaida ma abokan wasansu a cikin dressing room, ɗakin sanya tufafi. Da alama ƙasar Spain za ta ƙara gayyatar Ferran Torres zuwa gasar cancantar shiga Europe da za a yi a wata mai zuwa. Za ku ƙara jin cewa Barcelona za ta amince da aikin John Phillips a cikin awanni 48 masu zuwa. Barcelona a cikin wa'innan sa'o'in za su duba su gani ko za su iya ɗaukan John Phillips, saboda matsalolin da ake samu na wajen biyan kuɗi. Sannan kuma shugaban Barcelona Laporta yana sha'awar kawo John Phillips Barcelona. John Phillips zai jira Barcelona har zuwa ƙarshen rufa transfer, kuma duk da ƙungiyoyin na Saudiya da suke daban-daban da suke neman sa. Yanda John Phillips ya bayyana a baya cewa ina so in shiga Barcelona, burina kenan in buga ƙwallo a Barcelona tun ina ɗan ƙaramin yaro. Za ku ƙara jin cewa kawo yanzu Barcelona ba za ta iya ansan komai ba game da cinikin Moribo. Ɗan wasan baya cikin tawagar Lisbon, kuma babu wata ƙungiyar da take son siyan shi. Za ku ƙara jin cewa ƙungiyoyin Real Madrid da Barcelona suna fuskantar barazanar ficewa daga samun damar gasar Champions League saboda badakalar shugabar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spain. Saboda halin da ake ciki, hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spain
ta buƙaci hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai wato UEFA da ta duba yiwuwar ƙoƙarin ƙasar da ta duba yiwuwar korar ƙasar da al'amarin ƙwallon ƙafa saboda da katsalandan da gwamnatin ƙasar Spain ta yi kar da ƙaddamar da kansu sumbatar da shugaban ya yi ma 'yar wasar ƙasar. Idan UEFA ta amince da wannan batun hakan na nufin za a cire ƙungiyoyin Spain dukansu daga UEFA kamar gasar zakarun Turai da UEFA da Confederation Cup. Zanen muka kawo ƙarshen labarin wasannin namu. Wani labari ne ya burge ka a cikin wannan labarin wasannin da muka kawo? Don Allah ku like, shine yake nuna alaman cewa kun ji daɗi sosai da wannan labarin wasannin da muke kawo muku. Kuma za mu ƙara ƙaimi da so mu dinga kawo muku labarin wasanni masu daɗi, muna zaƙulo su ko daga ina ne kawo muku su cikin duniyar wasannin Barcelona zalla. Amma in ba ku mana like ba za mu iya yin kokarin kawo muku ba, za mu ga kamar ba ku san labarin wasannin. Dan Allah kuma kar ku mance ku yi subscriber ma wannan channel sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Muna ɗaura sabbin shirye-shiryen mu za ku dinga sani. Mun gode zaɓar tashar duniyar mawaƙan Hausa TV dan su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sai mun sake haɗuwa a labarin wasanni na gaba.